ina ɗauke da wani rahoto inda jaridar Russian TV ta yi postin cewa Russian Defense Minister, yes, wata magana ce ta gudana, to shine kuma zai mai da amsar maganar. What we are saying is true. Iran possesses of offensive missile systems that the United States does not have. Ma'ana Iran ta mallaki makami mai linzami wanda ƙasar Amurka har yanzu bata mallake shi ba. Wanda ya ce they are highly advanced missile that have not yet been used, wanda akwai manyan missile da aka samu wanda aka haɓaka wajen ci gaba fasaha wanda har yanzu ita kanta Iran din ba ta yi amfani da su ba. Ya ƙara cewa Iran has a stockpile capable of destroying the entire Middle East. Ƙasar Iran tana da ƙwarewar da za ta iya rusa gaba ɗaya yankin Middle East. Gaba ɗaya yankin Middle East ƙasar Iran tana da ƙwarewar da za ta iya rusa wannan wajen gaba ɗaya, ba wai kaɗai iyaka Isra'ila ba. Sai ce we call on the United States and Israel to immediately stop the war. Sai ce muna kiran ƙasar Amurka da Isra'ila da cewar nan take su tsaye da yakin nan. And declare the failure of the military operations against Iran. Sannan kuma su bayyanar da cewa sun faɗi a wannan yaƙi da suke ƙalubalantar ƙasar Iran da shi. Otherwise, in kuma ba haka ba, the losses of damage will be a surprise. Ya ce in ba haka ba, asarar ko kuma lalacewar abubuwan da suka yi zai zama na cewa abin mamaki ne matuƙa a nan gaba. That is all. Wannan shine kuran. Da jama'a kun ji fa. Wannan shine gaskiyar magana. Iran still ba ta yi amfani da missile ɗin da ya kamata ta yi amfani da shi akan makiya ba. Tana da su waɗanda ta yi bukin ɗinsu. Yanzu air defense system ɗin nan kullum renew ɗin sabo take. Tana ƙara kallon ya system ɗin yakin zai ƙara shiga, wani matakin zai shiga. Akwai labari da je ke ta yawo na cewa ƙasar Amerika Donald Trump ya ba wa Iran awa 48 da su buɗe ruwan Hormuz ko kuma a Amerika ta hali ita ƙasar ta Iran harin da ba taɓa ganin irinsa ba. To su dai a ƙasar Iran su ma sun ba da gargaɗi nan take a duk da wannan awanni yanzu ba su wuce sun kusa ƙarewa, ƙasa da awa 12 ne suka yi saura. Sun ba da umarni nan take cewa idan Amerika ta hari ƙasarsu ta tashar wutar lantarki su ta Iran, to za su ɗauki matakai guda uku. Na farko za su hari gaba ɗaya ƙasashen Larabawa, duk wata ƙasa da take da wutar lantarki sai sun hare ta, sun tsinke wutar lantarkinta. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, duk wani madatsar ruwa da ake shan ruwa a ƙasashen Larabawa to sun bata ta, ya zama na kowa ya rasa ruwan sha. A ina makomanta wasu ƙasashen Larabawa dutse ne ƙasar su ba a tona rijiya, suna amfani da ruwan teku. Wannan ko tekun nasu su tace shi a yi distillation nashi, a tace shi sannan a tura al'umma gida na sha, masu wanki masu waye duk. Kuma wannan kuma da yake da gidaje ne dogayen benaye da ƙasa kuma ruwan da suke bata ba kaɗan ba. To Iran ta ce za ta katse musu ruwa wuta gaba ɗaya ƙasashen nan, kuma sannan za ta katse musu ruwa gaba ɗayansu. Sannan kuma abu na uku, Iran ta ce za ta je ta yanka wannan kebul ɗin, wannan dai shegen kebul ɗin da mutanen Yemen suka taɓa ɗinke shi, wannan har yau ne da kuma na Najeriya bai gyaru gaba ɗaya ba. To suka ce za su tsinke gaba ɗaya kebul ɗin gaba ta tsakiya. Dama ta yi wannan Strait of Hormuz ɗin ya wuce, suka ce gaba ɗaya za su datse, watan zai zama ba ruwa na famfo, ba wuta, sannan kuma ba network. Wurin zai koma haka. Dama kuma idan ba ku manta ba, a kwanakin baya a gidan nan an ta kawo rahoto yanda ita Iran ɗin ta ce za ta mai da yankin shekaru dubbai baya har sai an gama yakin nan. Idan Amerika ba ta fito, idan suka shiga to sai ta mala da ma za ta katse, za ta mai da yankin gaba ɗaya koma shekaru ta mai da shi baya. Ma'ana za ta katse komai da komai, kowa ya zauna a haka inda ya ka taɓa ta. To yanzu a wannan wani na awa 48 da Donald Trump ya bayar, duk da makakke ne, in yi magana ma kansa bai san yayi ba, cewa yake kar a rubuta saboda shi iya mantuwa. To wannan din dai ko a manta ko kar a manta, idan tun da ya yi ta, to muna nan muna zuba ido kuma muna nan muna roƙa jamhuriyar musulunci Allah ya ba su kariya da kariyarsa, Allah ya ba su ɗaukaka. Wallahi yaƙin ne ya riga ya ƙwace musu, sun rasa ma me za su
dama dai ƙarshen faɗan abin da suke ji da shi da barazanar duniya da yaudarar duniya makamin nukiliya ne. Kuma yanzu Iran ta nuna duniya nukiliya ba komai bane saboda abin da ta yi a Dimona. Yadda Iran fa da ta harba makami shi da ta ɗauke Isra'ila minti 11 an nemi Isra'ila a duniya a rasa kaka ƙasashen duniya. In dai mutum ba cikin Isra'ila yake ba, ko a cikin Isra'ila kake kana gidanka ina gidana ba mutum yana gidansa kana gidanka baka san ku magana da shi ba. Ta ɗauke wa Isra'ila wutar lantarki, ta ɗauke wa Isra'ila duka wani lantarki da ke Isra'ila, ko mota ko mashin ko menene ko wayar salula ko menene Isra'ila take amfani da shi, to Iran ta ɗauke wutarsa. Yadda ta tsaye da ba communication network kaka ba gidan TV ba gidan rediyo a Isra'ila. Yadda Iran ta ɗauke shi minti 11 a harin da shekaran jiya, minti 11 duniya ta tsaye, Iran ta tsaye da Isra'ila aka nemi Isra'ila a duniya aka rasa kakaf. Duk masu bincike suna ta sacin da dokokin Isra'ila, ko Isra'ila tana nan ko ba ta nan, me faru da Isra'ila ba wanda ya samu update. Sai bayan minti 11 da Iran ta da musu da wannan phantom din, ta dauke wannan, ta da musu da wannan phantom din, wannan basirar ta dauke wuta gaba daya. To saboda haka mu mun tabbata yanzu nukiliya Iran baya cikin gabanta, dan ba abin da zai iya mata. Ko America ce za ta dauko nukiliyan daga jirgi daga America ba zai dauko nukiliya ya taho Iran ba, sai ya taho da ya tsaya a hanya. To duk wanda ya tsaya da gurin da ta dauke wuta jirgin ya je fada shi kenan kare. In ya ji ruwa, in ta ga dama ta dauke mai wuta a ruwa, in ya so ya fada ruwa shi kenan kowa ya huta. In ta ga dama kuma a gurin kasar da ta bashi sansanin ya sauka ya shafe ta, zai taso ta dauke a gurin ya tashi yan kasar ya so kai ba ita ta kashe su ba, su suka kashe kansu. To wannan shine abubuwan da yake faruwa, sai mu ce alhamdulillah. Allah ya taimaki jamhuriyar musulunci, Allah ya ba mu sa alfarma annabi sallallahu alaihi wa sallam. Irin rana mai kama da yau March 22 kenan, yau shekara 22 kenan tun da yau muna March. Rana ce ta tarihi kenan ta zagayo, kamar yadda wannan ya wallafa. Wannan dai Ahmad Yasin din rahotanni sun tabbatar da kusan shine founder na Hamas, ma'ana shine kira Hamas, kusan shine shugabanta na farko, kamar yadda wasu rahotanni suka tabbatar da haka. Allah ya masa rahama, Allah ya masa afuwa. Shi ma da Isra'ila ita ce ta shahadantar da shi, ya ba da gudunmawa sosai da sosai, gwargwadon abin da zai iya, gwargwadon abin da yake da shi tun a wancan lokacin. Ka ba da sanarwar shahadantar da wani babban jigo komanda a nan kudancin Labanan. Shugaba ne sosai, yana daga cikin Ruwan rundunar nan. Sunan shi Abu Khalid Barji. Allah ya masa rahama, Allah ya masa afuwa. Yau tabbas Isra'ila ta kai munanan hare-hare zuwa nan kudancin Labanan ɗin, kamar yadda muka riga muka sani. Su ma dai a nan kudancin Labanan ɗin ai ba sa ji ta daɗi, yayin da kamar yadda muka riga muka sani 'yan Hezbollah suna kai munanan hare-hare zuwa nan Isra'ila, suna harba musu rokoki, ma'ana sun dawo da ci gaba da aikace-aikacensu. Rahotanni sun tabbatar da Isra'ila tana yin mummunan shiri a nan kudancin Labanan ɗin, amma dai babu waɗanda za su dakatar da su ga wannan abubuwan da suke yi sai 'yan Hezbollah. Akwai wani map da na gani ɗazun Isra'ila sun fitar, kusan akwai yankuna da dama sun ba da umarnin lalle a kwato waɗannan yankunan, banda munanan hare-hare da suka kai gurare daban-daban a nan Labanan ɗin. Allah ya ba ma Hezbollah nasara, Allah ya ba ta nasara, Allah ya ba ta kariya. Tabbas suna mugun tanaji, suna mugun shirye-shirye a nan kudancin Labanan ɗin. Akwai umarnin ma da Minister of Defense na Isra'ila suka bayar da duk dai akan nan kudancin Labanan ɗin.